Taskar Hausa TV labaran ƙasa da na ƙetare. Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin labaran duniyar na wannan rana. Shirin da muke karanto muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka amma da sassan duniya baki ɗaya. Duka dai daga nan channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Amma kafin mu je gajeren labaran da muke tafi da su a wannan rana, idan wannan ne kawo ziyarar ku na farko wannan channel namu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar kararrawa domin hakan ne. Masu sauraro kar ku manta kuna tare da ni Nura Bashir Abdulmumin daga channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Idan wannan shine shigowarka na farko ga danna subscribe sannan ka danna alamun kararrawa. A yau dai za mu kawo muku labaran wata baiwar Allah da ta haifi mutane ɗaiɗaiɗai har 3 kuma tana kallo da idanta ana cire su. Labarinmu na gaba kuma inda za ku ji gawuna garo yarca ake masa ɗinkuna. Labarinmu kuma wanda zai zo a nan gaba shine yarca ake yi wa shigar da akuyoyi wato dabbobi da kuka sani ragowar ƙasashe da dama, inda kuma za mu fara ta kan wannan baiwar Allah da ke ƙasar Morocco. Wannan baiwar Allah da kuke gani ita ce wacce aka yi mata operation a wani ƙaramin asibiti inda aka cire ɗa a cikinta wanda tana gani ido da ido ba tare da ta ji allurar barci da ake mata ba. Wannan baiwar Allah ta shaida cewa ita tun da take a rayuwarta ba a taɓa mata operation ba, wannan shine karo na farko, sannan tana fatan hakan ya zama karo na ƙarshe. Ta ce ba ta taɓa jin zafi da ta ji ba tun da take a rayuwarta sama da wannan operation ɗin da aka mata. Sannan an samu nasara, an ciro yara ɗaiɗaiɗaiɗai manya-manya har ƙwaya 3 daga cikin baiwar Allah nan, sannan kuma an ɗinke komai an manne an rufe, ana sa ran za ta ci gaba da rayuwa. Daga kuma ɗaya ɓangaren namu kuma za ku ji cewar Dr. Gawuna Garo sabon gwamnan da zai kasance nan gaba a cikin garin jihar Kano na ƙasar Najeriya kenan, inda yake tabbatarwa da mutanen Kano cewar wannan shari'ar da aka shiga kotu aka yi murabus da tsohon gwamna Abba Kabir Yusuf, yayin da ya tabbatar da cewa yanzu zai yi duk abin da ya kamata. Mutane da yawa suna tantama akan kayan da sabon gwamna wato Gawuna Garo yake sawa, suna cewa mafiya yawanci Gawuna Garo ya fiye yin amfani da yadiddika ne ba wai shadda ba. Wasu kuma sukan ce Gawuna anya kuwa ba kamfanin yadi ne da shi ba. Wasu kuma suna yin ba'a ne akan wannan farin gemun nasa da Allah ya bashi, to Allah sa mu dace. Daga kuma ɓangaren ƙasar Rasha kenan, inda suke yin safarar mutane dai mun riga da mun san harkar sufuri da mutane, shi shiga da fice da ake yi an fiye yawan yi da jirgi, sannan kuma jirgi mafiya yawanci mutane sun fi sanin cewa jirgin sama mutane ake ɗibowa da shi. A yau dai za ku kawo wannan jirgi da shi dabbobi wato akuyoyi yake ɗauka ya kai su ƙasashe daban-daban, yayin da zai ɗauki za a ɗauki dabbobi kimanin miliyan 1 ko 500,000 a saka su a wannan jirgi, kuma cikin ikon Allah za a kai su ba tare da ɓata lokaci ba. Duk wani abin da ka sani na more rayuwa da in ka shiga jirgi za ka same su, to su ma a cikin jirgin dabbobin nan su ma suna da shi. Abin da zai ƙara baka mamaki, har masu kula ne da su a cikin wannan jirgin, kamar yadda idan mutum ya hau jirgi yana da waɗanda za su zo su kula da shi. Sannan ɗaya bayan ɗaya daga cikin wannan akuyoyi da kuke gani, kowanne sai an ɗaura masa seat belt a jikinsa, abin da zai ƙara baku mamaki. Wannan akuyoyi da kuke gani ana shigar da su ƙasashe daban-daban. Kada ku manta ku danna subscribe a tashar Taskar Hausa TV. Kuna tare da ni naku Nura Bashir Abdulmumin. Bisalam, sai mun